Sai wanne Muka saka da gwargwadon tasiri su a cikin raina na tabbata da rayuwa ko babu sake tunanina kira yawan gani in harinsa cikin mafarkaina da zan so a cikina saurara dukkan jawabaina sanda na gano da ke na kamu ban gane kaina ba sai na ji duk a zuciya na damu ban bar ki samu ba gidajen da ke cikin ruhina na zo da cuta ba ki kika san kwatankwacin sashi na uwa ba mai sawa ba daya biyu uku ai na ke ciki dai da farko wace na sa a zuciya babu kamar ki cikin fage so soyayya